Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunku da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai suna Hausa Novels and Gyaran Jiki, inda za mu riƙa kawo muku shirye-shiryenmu da dama kama daga kan Hausa Novels da kuma yadda za ki gyara jikinki. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Dangin ubana, kashi na 4. Gyara zama ta haɗe da gyara murya wata baƙar leda ta ɗauko da ke gefenta. Tun da zama da kallonta ta yi ta ga Asiya ta ce, gashi, har da miƙa mata ledar jiki ba ƙarfi ta miƙe ta karɓa. Barka ganin Asiya bata buɗe ledar ba ta tsaya kallonta ta ce ki buɗe mana. Jiki na rawa ta buɗe. Ga mamakin ta uniform ta gani da sandals har da safa irin na Safiya. Barka ta ce za ki koma makaranta. Yar ƙaramar dariyar Asiya ta ciki da murya ta ce na gode momi. Barka jin ta ambaci kalmar momi ta tanke fuskar ta haɗe ta da faɗin ke dan uwarki sau nawa zan faɗa miki ni ba mominki bace. Ki daina kirana da momi. Kai a ƙasa cikin sanyin murya ta ce I'm sorry for yourself, kina ji na? Kai Asiya ta girgiza alamun ba tare da ta kalli Baraka ba. Tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke ƙoƙarin saukowa daga fuskarta. Barka ta ce za ki fara zuwa makaranta ba don komai ba sai na alƙawarin da na yi wa mahaifinki a lokacin da yake kwance a asibiti. Safiya a cikin zuciyar ta ce iko sai Allah. Yau kimanin shekaru 6 kenan da rasuwar dadi, amma take cewa alƙawarinsa wani aji za ta kai ni yanzu dai na fi ƙarfin primary saboda na girma. Sai lokaci take bari na je makaranta ko kuma sai dai ta daidaici za a fara exam sai ta hana ni. Ya Rabbi gani gare ka. Ka yi saurin kawo min ƙarshen wannan abin na gaji. Kuma ki sani aikin gidan nan ke ce wacce za ki riƙa yi kama daga kan shara wanke-wanke ko da yake kin san komai ai ba sai na faɗa miki ba. Safiya cikin kuka ta ce haba momi me yasa kike haka ne anti Asiya ya ce fa kamar kowa. A tsawace ta ce Safiya ban hana ki idan ina magana da mayyar nan ki daina samun baki ba ko da yake ba laifin ki bane na san shegiyar yarinyar nan ta tsinanniya ita ce take hura miki kunne ko amma babu komai ya zo ƙarshe da yardan Allah. Tashi ku wuce ku ci abincin ku kowace ta ɗauki food flask ɗinta. A hankali suke tafiyar kamar tura su ake. Har suka isa dining table ɗin bayan sun gama cin abinci kowace ta koma ɗakin da take bayan sallar isha ne. Washe gari, Asiya na murna za ta fara zuwa school duk da ta san an bar ta a baya kuma uniform ɗin ya ɗan bambanta da na Safiya da alama senior class za ta. Bayan ta jera sallah ta fara gyare-gyaren gidan kan gari ya waye ta gama sai kamshi gidan yake. Ta koma kitchen ta da breakfast sannan ta jera a dining table koma ɗakin ta yi wanka haɗe da sanya uniform a jikinta. Bayan ta sauko da samun Baraka na cin abinci. Da Salama ta ƙarasa inda suke cikin girmamawa ta gaishe ta. Kallonta kawai ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Ganin bata kula ta ba kan sa ta ajiye jakarta ta ja kujera ta zauna. Kallon Safiya ta yi wacce kanta ke ƙasa abincin take ci hankali kwance ta ce murmushi Asiya ta ce Safiya yau ba magana ne? Shiru bata ɗaga kanta ba bare ta amsa. Tambayar ta sake maimaita a karo na biyu. A tsawace Baraka ta ce ke ba na son hauka idan ba za ki ci abincin ba ki tashi ki fita. Shiru Asiya ta fara cin abincin. Cin abinci yake amma bata jin daɗin ta. Shayi kawai ta sha sai ta fita. Ta shiga motar da momi ta ce da shi za a rika kai su makaranta. Driver na zaune a gaban motar. Ta gaishe shi ya amsa ya ce ina ɗayar tana fitowa. Rufe bakin ta ke da wuya sai ta hango Baraka da Safiya rinsu a cikin na juna. Baraka da kanta ta buɗe mata motar. Safiya na zama tafta da sauri toshe hancinta ta haɗu da faɗin ni gaskiya momi ba zan iya zama da ita ba. Murmushin gefen baki Baraka ta yi. Sannan lokaci guda kamar ba ita ta yi ba ta ce kamar ya ba za ki iya ba momi wallahi warin kashi take ni gaskiya ta fito ko a raba mana mota. Ta karasa magana cikin kuka da bubuga kafarta. Asiya baki buɗe take kallon su cikin mamaki na jin abin da kunnuwanta suke jiyo mata ko kuma in ce idanuwanta suke gani. Kwantar da hankalinki kin ji yadda kike so haka za a yi. Sai ta maida kallonta ga Asiya a tsawace ta ce ke mai ya fito nan. A tsorace Asiya ta fito ganin irin tsarin da ta mata. Direba baki ya bude ya tsaya yana kallon ikon Allah. Baraka ta ce sai ki san inda dare ya miki maza ki kama hanya ki tafi makaranta tunda Safiya ba ta son haɗa hanya da ke. Murmushin takaici ta yi sannan ta nufi gate ɗin da ta sa kai ta fice. Safiya ta shiga motar shi kuwa ya tada motar Audu ya buɗe masa gate ya fita. Tafiyar almost 1 hour ne tsakanin makarantar da gidansu a mota, inda kafa ne zai kai kusan more than 2 hours. A gajiye ta isa makarantar. Tana isa gate ta samu ana dukan latti. Ba ta tsoron bulala saboda duka ya zama mata tamkar man shafawa ne. Bulala 10 aka mata ganin yadda safanta suka yi datti sai ta shige class. Da yawa daga cikin ajinsu sun ji daɗin ganinta musamman Shamsiya har sai da ta rungume ta.
Asiya ganin Shamsiyya sai ta ji kamar an wanke mata dukkanin damuwar da take daminta. Sai karfe 2 suka tashi. Bayan ta fita sai faman neman Safiya take har sai da ta shiga class din su. Wata ce mata ai yanzu nan driver ya fita da ita. Iriran murmushi ta ce nagode. Sai ta fice daga makarantar ta dan yi nisa sai ta ji ana kiran sunanta. Ganin wacce ke kiran sunanta ta yi murmushi. Asiya na driver ɗinku. Kin ga sun gaji da jira na ne suka tafi. Kamar ya sun gaji yanzu fa aka tashe mu fa. Murmushi kawai ta yi ta ce mata zo mu rage miki hanya to. Asiya da ke dama duk kafafun nata su zafi suke mata. Bata musa ba ta yi saurin bin bayanta tare suka shiga motar. Suna hira suka kai inda za su rabu amma za ta yi tafiya kusan na mintuna 30 kan ta isa gida. Godiya ta yi wa Shamsiyya kan ta fita. Tana isa gida kai tsaye Balo ta nufa ta samu Safiya da Mommy na cin abinci ta ƙara sagun ta ce Safiya shine kuka tafi kuka bar ni? Safiya kallon ta kawai ta yi tana yagar nama da ke hannunta. Barka ta ce ke dan uwarki baki iya gaisuwa ba? Murya na rawa ta ce ina wuni? Muguwar harara ta wurga mata sannan ta ce dai me kika dawo? Da kafa. Ƙarya kike munafuka daga makarantar naku zaki ce min da kafa? Ai baki isa ki ce kin iso har yanzu ba. Wallahi Mommy da kafa na dawo. Ni zaki duba sabar idanu na ki min ƙarya oke wato sarauniyar ki ne. Saurayin ki ne ya dawo da ke ko? Murya na rawa ta ce a'a wallahi Mommy ba haka bane. Asiya bata hawa ne ba sai sauran mare ta ji Baraka ta yi mata. Ban ce ki daina kirana da Mommy ba? Munafuka? Tashi ki bani waje ki shiga kicin akwai garin kwaki a bakar leda ki jika ki sha. Kuma kar ki yarda ki taba min shuga kin ji na gaya miki. Mahaukaciyar mari ta mata hakan yasa ta buge goshinta a kan tiles. Nago sai jini take zubarwa amma Baraka ko a jikinta. Asiya jiki ba ƙarfi ta tashi ta miƙe tawara bedroom ɗinta. A galabaice ta shiga bathroom ta watsa ruwa haɗi da alwala. Tana fitowa ta shafa mai sannan ta ɗauko doguwar riga da doguwar hijab ɗin da take sallah. Ta zurma sannan ta tada sallah. Bayan ta idar da ta jero da addu'o'inta ta neman tsari daga sharrin Baraka da kuma nema mata gafara da kuma neman gafara wa dadi, mominta da kuma Anisa. Jiki a sanye take saukowa daga step ɗin ganin ba kowa a falo hakan yasa ta kusa kanta cikin kitchen ɗin. Dube-dube ta shiga yi ko za ta samu sauran abinci amma babu duk an wanke kwanuka. Yadda ta kai ta yi haɗi da riƙe kwankwasonta a fili ta ce ya Allah ka kawo min ƙarshen wannan abin. Nan ta hangi wata baƙar leda akan dakalin kitchen ɗin. Ta yi saurin buɗewa ganin garin kwaki ne a ciki hakan yasa ta san shine abincinta. Gashi ɗan kaɗan ne ta san ba zai ƙoshar da ita ba. Marmashin gefen baki kawai ta yi. Ta nufi washing hand basin. Ta ɗauki roba ta juye a ciki. Ba ɓata lokaci ta jiƙa sai ta shiga sha. Sai da ta shanye shi tas. Ji ta yi kamar bata sha komai ba. Amma ko ba komai ya tare mata wani gun. Ɗakinta ta koma ta gabatar da sallar la'asar. Bayan ta idar ne ta ɗauko uniform ɗin islamiyyar ta. Sannan ta ɗauki jakarta ta fice daga gidan. Da ke ba nisa daga gidansu bata ɗau lokaci ba ta isa. Bayan sun tashi suna tsaye da Shamsiyya sai daga wucewar motar gidansu ya shigo. Wani irin muguwar harara Safiya ta yi musu haɗe da tsaki mai ƙara sannan ta shige motar suka fice daga makarantar. Shamsiyya mamaki ne rufe ta baki buɗe ki take kallon bayan motar har suka fice ta daina ganin su. Sannan ne ta maida kallonta ga Asiya ta ce kamar Safiya na gani ko? Ko ba ita bace? Murmushi ta yi sannan ta ce ita ce. Tana magana ne tana ƙoƙarin ɓoye abin da ke damunta. Kai Shamsiyya ta girgiza ta ce kina so ki ce min har yanzu Momin Baraka ba ta daina abin da take ba? Shamsiyya ai sai ma abin da ya ƙaru kawai ki ci gaba da sani a addu'a. Ina kai ƙawata amma ni abin da ya bani mamaki shine na ga har Safiya ta wuce ba tare da ta mana magana ba. Sai ma wani irin kallo da ta mana. Ni kaina lamarin Safiya na ɗaure mini kai daga jiya zuwa yau ta sauya mini na rasa dalili. Tawa baki ta ce ai na san dole za a rina. Ta yaya za a yi Momi ta zuba muku ido bayan irin son da Safiya take miki kuma ta bar ku? Idan ma bata bata muguwar huɗuba ba to tabbas za ta mata wani abin. Ke dai Allah ya shirye ki ba za ki canza hali ba. Ya kamata ki sani shi fa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Za ki fara wa'azin nakin kenan. Ƙarar Honda ta ji ne yasa ta juyo dukansu a tare. Shamsiyya ta ce zo mu je ga nan direba ɗinmu sai mu aje ki a hanya. A'a kar ki damu zan taka da ƙafana ai ba nisa. Shamsiyya ta yi da ita amma ta ƙi hakan yasa suka yi salama da shigan motar. Asiya kuma ta nufi hanyar gida. A natse take tafiya damar duniya ta haɗu ta mata yawa. Hakan shi yasa ta fara tilawar haddarta cikin zuciyarta. Wani hanzanga na hangozo ne yake a cikin wata black car kirar Ferrari 2020 sai sheƙi take. Baki buɗe yake kallonta. Taka birkin motar yayi wadda shi kansa bai san yayi ba. Abokin tafiyar shi ya buge goshinsa saboda irin taka birkin da yayi da sauri ya dafa kansa yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dago kansa yayi ga har ya fita.
Da saurin gaske sha gaban ta yace ‘yan mata ji mana. Wani irin kallo ta yi masa daga sama har ƙasa. Dogo ne fari tas da shi fuskan nan ɗauke yake da gemu irin wadda samari ke yayi. Bai cika masa fuska ba wadda shi ya ƙara ƙawata masa kyawun fuskarsa. Hancinsa dogo ne sosai har ɓaka. Sai ɗan madaidaicin pink lips ɗinsa wadda ya dace da fuskarsa. Kunnensa sanye yake da earpiece. Sannan ya sa pickup sanye yake da farin t-shirt haɗe da wando jeans mai ruwan navy blue. Sai da ta ƙare masa kallo ta skana ta yi ƙoƙarin tafiya. Da sauri ya sha gaban ta ce please I'm sorry my mistake Salama ya kamata na miki assalamu alaikum. Yana magana hannayensa harɗe guri ɗaya. Fuska a ɗan tamke ta amsa wassalam. Ya ce da Allah ‘yan mata idan ba za ki damu ba zan iya sanin sunanki? Kallonsa kawai ta yi sannan ta sake kawo da kanta. A karo na biyu ta sake faɗin tunda na ganki na ji zuciyata ta kamu da sanki. Na ga ba zan iya barin ki wuce ba tare da na miki magana ba. Ji nake kamar ba zan iya rayuwa babu ke ba. Gani ta shiru bata da niyyar bashi amsa. Sai kokarin matsowa kusa da ita. Asiya ga nakan ta saurin bin ta gefensa ta arce da gudu. Magana yake amma ina bata saurare shi ba. Wani aiki sai ƙwaila. Hannu ya ɗaura a kwankwason sannan ya girgiza kai huci ya haɗi da faɗin ki iya gudun ki insha Allah sai na nemo ki. Murmushi ya haɗi da girgiza kai a karo na biyu. Sai ya nufi motar ya shiga ya zauna. Abokin tafiyar tasa ya ce kai amma an yi soko wallahi yanzu akan wancan yarinyar ne? Yar yarinyar can kake kokarin hallaka ni? A hankali ya juyo ya kalle shi ganin yadda bakinsa ya kumbura ya sa shi fashewa da dariya na nuna fuskar abokin nasa da ya tsaye ya ce Faisal ka ga goshinka kuwa? Rai a ɓace ce ina na zan gani tunda makaho ne ni amma wallahi Hashim ka raina min wayo. Hashim sorry. Wallahi Hashim ka raina min wayo tsabagen mugunta da rashin tausayi irin naka? Ka ji min rauni kuma ka tsaya kana min dariya? Wanda aka kira da Hashim na gani a ƙoƙarin rufe bakinsa da alamun da hannunsa ganin ran abokin nasan ya so mu ɓace ta I'm sorry my man. Wallahi baka ga yadda yarinyar nan ta tafi da imani na bane. Ka san wani irin shock da na je kuwa? Tun da Hashim ya fara magana Faisal yake kallon Adams baki a buɗe. Yake kallonsa baki a buɗe. Hannunsa kuma akan goshinsa sai da ya bari ya yi da maganar da ke bakinsa kana ya ce Hashim kenan. Kana da abin mamaki fa. Na ga kai ne kullum kake faɗin baka da lokacin mata kuma baka ga yarinyar da zaka buɗe baki kace kana son ta ba. Eh haka na ce amma yau na gani tun da gashi ka gani ina mata magana kuma na faɗa maka. Ina son ta ita ma na faɗa mata. Dariya Faisal ya shiga yana tafe ce ka ji mahaukaci. Wa ya ce maka ka ke tunkarar mace daga haɗuwa sai ka ce kana son ta? Me yasa ba za ka bari na sa ka a hanya ba? Tsaki mai ƙara ya sanne ce amma ai ka ga san da na fita ko? Ina na gani ji ne kawai na buge goshina. Ina za ka ji ka tsaya kana sana'ar chatin da 'yan mata? Murmushi Faisal yayi yana shafa kusa zumbar kansa ya ce Alhaji baka san daɗin chat da mata bane wallahi shi yasa. Kai ware dalla ni yanzu ta yaya za a yi na sake ganin yarinyar nan ne? Oh Allah kai kuma abinka ta ƙwaila ta fara kenan. Eh din ka san yarinyar nan tafi wannan mahaukaciyar budurwar taka. Kama baki ya ce bebin ta kake kira da mahaukaciya? To menene in ba mahaukaciya ba? Yarinya ta yi kwalliya kamar mai aljanu. Lalle Hashim 10. Ka ci tuwo a kaina amma ba komai zan rama ne. Dafe Faisal Hashim yayi sanne shiga yadda zakai haɗe da faɗin I'm sorry yanzu dai please help me out. Ya kake ganin za a yi ni? Kawai da fuskar sa yayi ya ɗan yi shiru kana ya ce let's follow her mu ga gidansu. Dan da alamun su nuna anguwar nan take. Cikin murna ya ce good advice. Nan ya murɗake suka bi bayanta. Asiya tana ta bar gun bata daina gudu ba har sai da ta isa bakin gate na gidansu. Kan ta daina daidaita nutsuwarta sannan ta buɗe ƙaramin gate ta shiga ciki. Hashim da Faisal sai dube-dube suke amma shiru kake je basu ganta ba. Yar ƙaramar tsaki Hashim yake ja. Har da buga steering motarsa. Kana ya ce kamar aljanna ta ɓat. Yana magana yana leƙa waje. To wa ya sani ko aljanar ce? Dan nayi mamaki da ka damu da ita a lokaci guda haka. Harara da ya masa ne yasa Faisal ya kasa ƙarisa maganar da yake. Sauƙaya kan titin yayi parking a gefe. Faisal ya ce karka damu tun da dai tana zuwa Islamiyya. Ta kwana gidan sauƙi ai. Gobe ba sai mu dawo ba? Murmushin samun nasara ya ce thanks abokina. Nan ya tada motar suka bar unguwar. Dropping ɗin Faisal yayi kan ya wuce gida ba tsawon lokaci ba. Ya isa gida da ke gidan nasu bai da nisa sosai. Asiya da sallama ta shiga amma babu wanda ya amsa. Ta ba baki ta alamun ko a jikinta. Ganin Safiya zaune ne akan sofa abin ya bata mamaki. Cike da mamaki take kallon ta ce Safiya ashe da ma kina nan kina ji ina sallama baki amsa ba. Shiru ko kallon ta ma bata ba bare ta amsa mata. Kada kai ta ce please Safiya idan wani abu ne miki tell me mana. Bana jin daɗin sabon halin da kika fara min daga jiya zuwa yau.
Wani irin muguwar kallo ta mata kan ta ce, idan kin gama tambayoyin naki Momi na neman ki. Sai ta ci gaba da kallon da take. Asiya kanta ne ɗaure a zuciyarta ta ce ko dai maganar Shamsiyya gaskiya ne. Anya Momi ba Momi bace ta shiga tsakaninmu? In kuwa haka ne ta cuce ta cutar da Safiya. Cikin wannan tunanin ne ta ƙarasa ƙofar ɗakin Momi ta sa hannu za ta kwankwasa ƙofa sai ta ji ta yi baraka na dariya har da buga ƙafa. Hakan ta sa ta ɗan tsaya don jin abin da take faɗa ɗin. Kai ke dai ƙawata bari, shi yasa nake son ki ai, ke ɗin ta daban ce. Na yadda kika ce, na san dole ita da kanta za ta ce ta haƙura da makarantar. Dariya take yi sai nan ta ce, haba ai Asiya kamar ƙwallo take a hannuna. Ko in ce kamar waina duk inda na so zan juya ta. Kamar yadda na juya ubanta. Ƙawata na so a ce na kashe ta kamar yadda na kashe Anisa da uwarsu amma she is my next target insha Allah. Asiya dafe ƙirjinta ta yi. Duniyar na juya mata, kanta kuma ya shiga sarawa kamar zai tsage gida biyu. Ganin tana ƙoƙarin faɗuwa ne ta yi saurin jingina jikinta a jikin bango. Da ta ɗauki tsawon lokaci a haka, a hankali ta nufi ɗakinta babu abin da ke mata yawo a kai da kuma kunnuwanta. Sai kalmar ta ji, na so a ce na kashe ta kamar yadda na kashe Anisa da uwarsu. Cikin wannan tunanin ne ta zauna a bakin gado tare da haɗa kai da gwiwa. Tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ita ce sanadiyar mutuwar Momina? Farin ciki na kuma sanyin idaniya na? Me muka miki? Me suka miki da har suka cancanci mutuwa? Kuka ta saki mai cin rai, kuka take sosai da tunda take ba taɓa irinsa ba. Jin ana kwankwasa kofar ta ne yasa ta yi saurin miƙewa da share hawayenta. Ta bude kofar ganin Momi ce ta yi saurin gaishe ta, bata amsa ba. Kalan take yi tana son fahimtar abin da ke daminta, amma ta kasa ta ce ke kukan uban me kike? Cikin shekar kuka ta ce ba kuka nake ba. Tsaki ta sanin ta ce Safiya bata faɗa miki ina neman ki ba? Ta faɗa min so nake na cire uniform ɗina sai na zo. Ta baki ta yi ta miƙa mata leda haɗi da faɗin. Ki kai wannan wa maman Yasmin. Tana miƙa mata ta juya ta fita. Asiya ta ce Momi kuɗin mashin fa. Wata muguwar harara ta mata sanin ta ce me amfanin waɗannan? Tana magana tana nuna mata kafar. Asiya ita ma kallon kafan natan ta yi. Sanin ta ce tafiya good. To da su zaki tafi bayan da kuɗi. Cikin sanya murya Asiya ta ce Momi gidan fa da nisa gashi yanzu magriba ta kusa zan yi dare a hanya. Wannan kuma ke ta shafa. Kai a ƙasa Asiya ta shige ɗakinta. Canza kaya ta yi ta sa a baya sanan ta ɗauki jab wadda ya ɗan rufe mazauninta. Kaɗan sanan ta fice daga gidan. Tafiya take tana zuba sauri don kar dare ya mata. A zuciya ta ce in ba mugunta da rashin imani ba. Ga motoci a gida sannan ga direba a ce ai za a iya cewa ya kai ni. Maganar ɗazun ce take ta sake dawo mata. Tafiya take tana kuka. Ganin ba zai amfane ta ba ta shiga yin addu'o'i da duk suka zo mata a baki. A haka har ta isa estate ɗin nasu maman Nana wato maman Yasmin. Tana isa ana kira sallar magariba da Salama ta shiga. Yasmin ce ta amsa ganin Asiya ce da gudu ta nufo ta. Tana rungume tana faɗin oyoyo anti Asiya yau ke ce a gidanmu? Nana an ta ji an ambaci sunan Asiya yasa ta yi saurin fita daga kicin a tsawace ta ce ke Yasmin baki da hankali ne? Sano nake miki wani akan ki daina shiga harkar mai yarinyar nan. Yasmin a ƙasa ta shiga wasa da yatsun hannunta. Asiya cikin girmamawa ta gaishe ta kamar ba ta jin haushin maganar, kamar ba ta ji haushin maganar take ba. Cike da gadara ta amsa gaisuwar kan ta ce Yasmin karɓi ledan hannunta. Cikin sauri ta miƙa mata sannan ta nuna Asiya da 'yar yatsa ta ce get out from here jaka kawai. Marmishi ta san ta ce sai da safe Momi. Sai ta fice daga gidan. Nana a zuciyar ta ce wannan yarinya wace irin yarinya ce da bata da zuciya ko kaɗan duk abin da kamata bata ɓata mata rai. Muryar Yasmin ne ya dawo da ita daga tunanin ta ce na'am me kika ce? Nana ke wa Yasmin tambayar. A karo na biyu kuma ta ce Momi cewa ne me yasa kuke yi mata haka ne? Ko ta sai maraicin ta ba kwa ji? To sannu uwata. Kina ji na Yasmin? Daga yau idan kika kuma shiga harkar da ba naki ba sai na karya miki haƙori. Wuce ki bar nan. Yasmin turo baki ta haɗa da bubbuga kafa ta ce ku dai rika sara kuna duba bakin gatari don wallahi Allah ba zai bar ku ba. La Yasmin ni yake faɗawa haka? Ganin tayo kanta ne yasa ta shige ɗakinta da gudu haɗe da rufo ƙofar ta ciki. Cikin ɓacin rai ta ce yau ni da ke a gidan nan Yasmin. Har wani huci take. Sanda aka ta nan kar ku manta ku yi subscribe ku na like mu haɗa page na gaba.